أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. wannan karan ma yana da muhimmanci sosai mu ji menene muke cewa game da tattalin arziki, mu ji matsayin tattalin arziki, mu ji kuma aiki da kimar kaya. Me yake ba kaya kima? Yanzu duk mun gama bayanin da ya gabata kan abubuwan da suke raw materials, natural raw materials. Yawa materials abubuwan da yake a raw ne, wato ɗanye ne, kamar mai, zinari, karfe da sauransu. Yanzu kuma na so mu faɗo abubuwan da yake an riga an gama su, finish goods, kaya ne wanda an riga an gama su. So da haka menene yake ba da kima? Ricardo da kuma Karl Marx da sauransu zamu ga sun karfafi aiki shi yake ba da kima. Babban matsalar kwaminisanci da socialism ita ce wannan, cewa aiki shi yake ba da kima, shi yake ba da kuma mallaka. Kuma Ricardo ya fuskanci matsala sosai ta yadda ya kuma ƙara wasu dokoki bayan aiki. Akwai kuma hoarding, ya zamanto abin an taskace shi, ba shi da samuwa sosai, shi zai ba shi kima. Ko kuma ya zamanto nau'in aikin da aka yi da shi yana ba shi kima, ko kuma aikin ya zamanto murakkab ba basiti ba. Basitin aiki shine kamar aikin da yake simple, murakkab shine wanda yake complex. Saboda haka yana ganin wayannan ma suna ayyana kima. Misali a ce aikin da yake basiti ne, kamar mutum ya zo yanzu sai ya saro itace, sai sassaƙe shi, sai ya maka turmi, sai ya zo ya sayar. Suna ganin wannan kama aiki ne da yake simple. Amma mutumin da zai zo ya maka kwamfuta, abu ne complex, yana buƙatar ƙwarewa sosai kafin ya yi kwamfuta. Yana buƙatar ilimi, masu ilimi, ƙwararru, farfesawa ne da farfesawa da farfesawa ne kan yin IC, kan yin misalan CPU, kan yin misalan hard disk, kan yin ROM, kan yin RAM, kan yin cables daban-daban na kwamfuta, kan yin abubuwan da suke data za ta tsoro a kansu daidai, kan yin kwakwale daban-daban na datas wanda za su reading din datas kamar su RAM da kuma ROM da sauransu dai. Ala'ayi halin wannan suna ci mishi abu ne wanda yake murakkab, complex. Saboda haka yana da kima sosai. Shi yasa kwamfuta ɗaya dole kuɗinta zai ninninka na turmi guda ɗaya, nesa ba kusa ba, sakamakon nau'in cewa shi wannan simplicity ne a cikin shi wannan kuma complexity. Saboda haka akwai bambanci sosai. To irin wannan nazarori suna nan daban-daban. Musulunci bai kore basada da tarkibi ba, wato ya zamanto simple aiki ne ko kuma ya zamanto complex wanda yake buƙatar hibra sosai, experiment da kuma ƙwarewa sosai a ciki, da techniques mai zurfi da sauransu. Kamar yadda yake bai kore aiki ba da girman aikin da aka yi. Shi sama za mu ga irin su Ricardo wani lokaci a tattalin arziki suna cewa mai nau'in aiki, awar da aka bayar shi ma tana da tasiri wajen ba da kima. Misali yin kujera, an ba da awa 5 domin yin kujera, amma an ba da awa 20 domin yin gado. So da haka kuɗin gado zai ninka kuɗin kujera sau 4 kenan. So da haka wannan ɗaya daga cikin nau'in calculation nan da suka yi kan cewa shine yasa kuɗin gado zai fi kuɗin kujera yawa. Idan mun yi la'akari a wani lokaci sun kawo ƙasa, batun ƙasa shi ma yana tasiri sosai kan nau'in ba da kima. Sai dai wannan ba za mu yi cewa ba da kimar kaya ba, sai dai yawaita kayan. Misali filin da zai maka buhu 40 na shinkafa da filin da zai maka buhu 5 na shinkafa ba za a haɗa girman su ba, amma wannan ba kima ta shinkafa yake bayarwa ba gaskiya. Sai dai idan mu ce nau'in aikin da aka yi musu iri ɗaya ne, abin da aka shi iri ɗaya ne, kuma duk ya bada natija, can ya bada 5, can ya bada buhu 40, to zai iya wannan tasiri wajen kima shinkafa ta tsada idan buhu 5 aka samu, ko ta arha idan buhu 40 aka samu a wannan filin da aka kashe musu da sam kuɗi da sam komai gaba ɗaya iri ɗaya. Kwaɗayin abubuwa shi ma yana sa kimar su ta yi sama. Misali al'umma ce da take son makaroni, yana sa makaroni ya sama. Wannan wani theory ne da suka kawo. Al'umma ce da take son nau'in tufafi kaza, nau'in abinci kaza, nau'in abin sha kaza, irin wannan. Ko kuma karancin wani abu wanda yake a cikin society na ce akwai karancin tebur.
sai zamanto tebura sun yi karanci, don haka tebur karancinsa zai isa neman sai yawa, idan neman sai yawa sai zamanto kenan ya yi tsada da sauransu dai. Kanunul ard wa talab wanda yake suke ce mishi demand da kuma abin nan purchase. Saboda haka zai zamanto wannan sun yi tasiri. Na musulunci ya yi la'akari da aiki, ya yi la'akari da mai aiki, ya yi la'akari da jari, ya yi la'akari da ƙasa, ya yi la'akari da kayan da za a amfani da su wajen yin wannan ayyukan, tare da kula da dokar bijiro da kaya da kuma neman su yawa demand, dokar demand da purchase na kaya. Saboda haka wannan duk yana da muhimmanci musan wannan, amma ba zai yi ba mai riko da dukkan dokokin da su Karl Marx da su Ricardo suka zo da su dangane da abin da ya shafi kaya, da ko kuma don kawai mutum yana kwaɗayin kaya sai zamanto wannan ya iya sanya su kima su ta yi sama sosai. Babban abin da yake muhimmi mu kiyaye shine me yake ba da ikon mallakar wannan kayan. Wannan muhimmi ne sosai. Bahasin kima yana da santsi sosai. Me yake ba da kimar kaya, nawa za a sayar da shi, wannan bahasi ne mai murɗaɗɗe sosai sosai, na da abin nan complex ne sosai, murakkab ne, murɗaɗɗe ne, ma'uwa ce a yadda yake yana da ɗan wahala sosai. Na'am, akwai abubuwa da yawa da suke taimakawa ba dan, amma za mu ga cinikin mutane na tafiya bai ɗaya, naturally wato yana tafiya bisa al'ada, har yanayi yana determine ɗin kima, yana haifar da yanayin kuɗin kima da farashi da ake tafiya a kai. Amma menene ke iya mallakawa mutum wannan kayan da aka gama, shine wannan babban muhimmin bahasinmu. Wannan bahasin kima bari mu aje shi gefe. Yanayi yana ba da kima, shi kansa yanayi yana haifar da ita a kasuwanni, da kuma yanayin yadda su oda ta kasance, musamman yanzu oda ce daga ƙasa zuwa ƙasa. Markasiya wato communist da kuma socialism, karamin gurguzu, dukkanin sun tabbatar da cewa mafi muhimmancin abin da yake sa ka mallaki abu shine mai aiki, yayin da musulunci yake cewa mallaka ce take sa ka mallaki abu. Me bambanci? Yanzu misali, idan na je na samu zinare, na hako zinare a cikin daji, a cikin fili, a cikin gona, kuma ina ne, da na hako zinare na gyara shi, da na kawo zinare na wajen mai yin dan kunne ko mai yin sarka, sai mai da shi dan kunne ko mai da shi sarka. A kwaminisanci a ka'ida wannan sarkar ko dan kunnen na wanda na mai kira ne, wanda ya kera shi mai da shi dan kunne ko sarka. Yayin da a musulunci wannan zinaren, wannan dan kunnen har ila yau na wannan dai mai wannan zinaren ne da ya aka yi sarka, zai biya wancan kuɗin aikin da ya ne na mayar da shi dan kunne ko sarka. Saboda mai, saboda suna cewa aiki ne ke ba da ƙiba, sai ya yi aiki akan, saboda haka ya zama nasa, ba tare da la'akari da cewa ni ma na yi aiki a kansa ba kafin ya zamanto zinare. Yayin da musulunci ke cewa mallaka ce take tabbatar da abu, saboda haka ba zai yiwu ba ina da zinare in kawo wani mai dan kunne sai kuma shikenan sai ya koma nasa. Saboda haka babu yanda za a yi ya zamanto an yi la'akari. Misali, da a wajensu da mai gona zai ɗau fatanyar wani mutum, me bambancin su da musulunci? Musulunci ya ba mutum kima ne, su kuma sun ba tools kima ne, shine bambanci. Fatanya ta fi mutum daraja, tarakta da aka yi noma da ita ta fi mutum daraja, shanu da aka yi noma da su sun fi mutum daraja. Yayin da musulunci yake cewa daraja tana tattare da mutum ne, su kuma wajen so yana abubuwan sun fi mutum daraja a wajen ba da kima, a wajen ba da mallaka, saboda su ne uwayen aiki, su ne babban abin da ya taimaka. Da hannu zai noman, ba maki a rana ɗaya ba zai iya yin kuya ɗaya ba, amma da fatanya zai iya kuya 50 da rana misali, haka suke kallo. Yayin da musulunci ke cewa mallaka ita ce ma'auni, mutum shine ma'aunin. Me mallaka? Yanzu ni ina da gona, ina da iri, ina da komai, sai na je na ɗau fatanyar malam Zaidu sai na noma da ita, a wajensu shine sai in ba Zaidu gonar, saboda fatanyarsa ce ta aiki. Yayin da musulunci ke cewa ni gona ta wace, abinda zan yi kawai zan biya shi ladan fatanyarsa da na karɓa na aiki, su kuma suna cewa samsam shine zai bani wani abu in tafi, saboda na yi aiki, saboda fatanya ta su ce, fatanya ce take tabbatar da kimar abu, tools su ne suke, ba mutum ba. Wannan ba karamin sabani ba ne tsakaninsu da musulunci akan abin da ke ba da mallaka, tunda muna da sabani da su akan abin da ke ba da kima, sannan kuma muna da sabani da su akan abin da ke ba da
mallaka. A musulunci mutum shine babban asasi, yawa mutum shine asasi wanda yake ana la'akari da abin da ya amfani da shi, ana la'akari da mallakarsa shine muhimmi ba abin da ya amfani da shi ba. Saboda haka sai dai akwai wani abu har ila yau muhimmi mu gane. Aikin farko wanda zai sa ka mallaka shine muhimmi a musulunci. Su kuma aiki a dukkan marhala shine yake da muhimmanci. Mu ma muna da muhimmancin aiki, wai ba mu da shi ba. Yanzu misali wanda ya aiki ya je hako zinari nasa ne, wanda ya aiki ya je hako fetur nasa ne. Shi yasa a musulunci ba zai yi ba ka zo ka ba mutane kuɗi sai su hako zinari, sai ka ɗauki zinaren ka tafi da shi sai ka biya su ladan hakowa. Saboda wanda ya hako nasa ne. Sai dai in ka tsaya duk wanda ya hako ka sara ka siya yawa abinda za ka yi kenan. Amma ba zai ba ka ɗau ma'aikata 40 ka ce su hako maka kol ko zinare ko azurfa ko tagulla ko fetur su fito da shi sai ka biya su ladan hakowa. Musulunci bai da wannan ba. Sai dai ka siya a hannunsu saboda da sun hako ya zama nasu, kai kuma za ka iya sara a hannunsu. Wannan shine musulunci ya yarda da shi. A nan za mu ga aiki ya ba da mallaka, sai dai aiki ne na farko. Amma bayan ya yi aiki ya ji ya hako zinare ya sha wahala ko ya hako fetur ya zama wahala ya zama nasa, ba zai yi ba ya ba da zinarensa ga mai saƙa ga mai kira domin ya masa ɗan kunne sai kuma ɗan kunnen ya koma nasa. So da haka aikin farko da yake ba da mallaka musulunci ya yarda da shi. Amma ayyukan da za su biyo ba a kan mallaka musulunci bai da su ba, saboda mallaka ita ke ta rinjayar aiki, yayin da su kuma suke ganin aiki shine yake rinjayar mallaka. Saboda haka ba zai ba kenan a samu daidaito a wannan. Shi yasa su a wajen su mai haya baya mallakar abin nan, wanda ya bada haya, wanda ya bada abin nan wancan ya gyara shi sai zama wancan kayan wancan wanda aka ba haya yake ya gyara abin ba na mai shi. Wannan kuskure ne babba. Sannan ba zai yi ba a maganar mu da muka ce musulunci bai da kaɗan yan haya ba su haka ma yanko timba da sauransu. Ba zai baka hako ka ɗauki mutane sai su je su yanko timba ta haka ce ka biya su ladan yanka. Duk wanda yanki timba ta faɗi tasa ce, sai dai ka sara hannunsa. Sai dai ya kamfani da za ku yarjejeniya ku ringa yankowa, ni kuma ina da mota da kayan ɗiba ana ɗiba, idan an je an sayar sai a rabari ba daidai gwargwado. Aikin da mota ta yi na kaiwa da 'yan dako da sauransu misali 60% ne ko 70%, ayyukan masu yanka kuɗinsa 30% ne, sai kamfani ya zama haka. Amma ba zai ba kawai shikenan sai su je su yanko sai kuma ya zama na wannan ne sai ba su ladan aiki. Wannan duk ba zai ba kamar yadda muka faɗa a musulunci abin nan. Saboda haka a nan za mu gane bambancin abin da ke ba da mallaka da abin da ke ba da kima tsakanin musulunci da 'yancan abin nan. Sannan da wannan ma za mu gane bambancin tsakanin musulunci da capitalism a wannan bangare, sakamakon cewa capitalism ya halatta wancan abin ɗaukar mutane haya su hako zinare ko su hako abin nan. Muhimmi shine shi ya yarjejeniya su ta kasance, yayin da musulunci yake cewa ni ban yarda da yarjejeniya kawai ba, dole yarjejeniya kuma ta kasance akan ni abin da na gino akai. Wannan ne musulunci yake cewa. Shi yasa muka ce musulunci yana da mazhabar tattalin arziki ba yana da ilimin tattalin arziki, bayan da capitalism ba shi da mazhabar tattalin arziki, yana da ilimin tattalin arziki ne, domin yana bayanin siffanta abin da ke faruwa ne ba tare da la'akari cewa haram halal tana ciki ba. Yayin da musulunci ya muhimmantar da matsalar na halatta a yi nau'in mu'amala kaza ko na haramta a yi nau'in mu'amala kaza da sauransu. So da haka an zamu ga cewa kenan wancan abin da koda capitalism ya da shi na cewa ka ɗau haya mutane sako zinare ka biya su ladan haka ko manajim wato wajen hako irin su call da sauransu, da musulunci bai da wannan ba. Na'am, wani abu ne yana iya yiwuwa karkashin daula, idan daula ce tana da ma'aikata wannan wani abu ne daban. Amma personally mutum ya je dukiya amma ta generality ce ta public abin nan property, wanda kowa yana zuwa ɗibo daidai gwargwadon yadda zai iya sarrafawa ya samu abin da zai rayu da shi, ya mallaki abin da zai rufa kansa asiri, sai zamanto a matsayin suna aiki ne a matsayin yan haya a karkashin mutum ɗaya. Wannan bai halatta ba, sai dai a yarjejeniya a karkashin su ya suke tsaya ne
mutum yake ba haya ya ɗauki mutanen ba. Wannan shine bambanci. Ko da ko kuɗin iri ɗaya ne, ko da ko a ce kullum sun fito zai ba su 10,000 wannan bai halatta ba. Amma da abin ya zama kimarsa 10,000 ne nisa, to ya halatta. A kula sosai da haram da halal a cikin ciniki a musulunci. Musulunci yana la'akari da mazhabar tattalin arziki ba ilimin tattalin arziki ba. Wannan bayani ne mai faɗi sosai, mai yawa sosai, sai dai a hakuri da takaita da muka yi a takaice. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.